Assalamu alaikum. Ta wannan ga wata sanarwa a hukumance da ta fito daga bakin shugaban kwamandan sojojin Bahrain. Yana magana akan cewa yana roƙon Iran akan ta sani addini Allah ya haɗa su, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama ya haɗa su. Don haka Iran ta manta komai, ta haƙura duk wasu abubuwa da suka shige a baya na rashin daɗi, ta kuma duba dangantakar da take tsakaninsu ta musulunci. Sannan kuma ta tuna rayuwar duhun shekaru zuwa ga rayuwa ta ruhi da ɗan adamtaka. Ma'ana Iran ta tuna zurfin da take da shi a ruhaniya da irfaniya, ta yadda take da ilimi a irfaniya da kuma ruhaniya take da ƙarfi bayan fitowarsu daga daɗaɗɗiyar rayuwar Farisa kenan. Yawwa, da haka yana roƙonsu akan su duba Allah, komai ya shige tsakaninsu. Idan ta daina kai musu hare-hare, su zo su zauna lafiya, su rayuwa ta dawo rayuwa mai kyau. To, ga abin da kwamandan soji ya faɗa. 'Yan uwa, sai mu kalli wannan magana tashi ta fuska guda biyu. Na ɗaya, mu kalle ta fuskar adalci, ko da ba haka yake nufi ba. Babu mamaki sun zauna sun wa kansu faɗan ta natsu, suna ganin Iran ta ci gaba to za ta rushe gwamnatinsu. Na ɗaya, kan ku manta 'yan uwa, a duk duniya Bahrain ce ƙasa ta biyu da take da yawan 'yan shi'a, ba ma'ana yawansu a cunkushe ba. Kamar misali a ce ƙasar Bahrain a kaso 100, to sai a ce kusan a Bahrain 90% 'yan shi'a ne. Kamar Iran, kun ga ita ma za a ce 95% 'yan shi'a a misali. To haka Bahrain take. Ana magana a kaso kusan 100, kusan kaso 85 ko 90 'yan shi'a ne. Sunni ƙasar 'yan kaɗan ne. Da haka kifar da gwamnatin sunni a ƙasar ba wani abu ne mai wahala ba, abu ne wanda zai iya faruwa cikin sauƙi. Wuyarta da Iran ta gama kare ƙarfin sojan, matasan ƙasar za su kore su. Da haka sun ga abin yadda yake tahowa, za su iya begin ɗin Iran akan komai shige tsakanin su, aika mata goron zaman lafiya. Wannan ai goro ne na zaman lafiya. To ta fuskar adalci za mu kalli wannan, sai kuma mu kalle shi ta fuskar shedanun da suke tare da su, Amerika, Isra'ila, su Saudiya. Za su iya yin haka domin makirci Iran ta sarara da kai musu hari, a samu sararin da za a ajiye wasu abubuwa da za a yi ɓanna da shi, a haɗa kai da su, saboda su da Yahudawa ba su taɓa alƙawari sun cika shi ba. Mun san da wannan. To kuma waɗannan suna tare da Yahudawa. To kaga muka kalle su ta fuskar uwantakansu da zumuncinsu da Yahudawa, za mu iya cewa akwai abin tsoro a ciki. Amma ni na fi ba da ƙarfi na ta waccan fuskar. Ƙarfi na ya fi ta waccan fuskar. Shine gaskiya. Wannan barazanar taho, gwamnati za ta iya kifewa ko da wani lokaci. In suka daga ta Amerika da Isra'ila za su rasa mulkinsu, za a tashe su. Don haka su cire girman kai da kunya, su zo su nemi sulhu don su samu su tsira da muryarsu. Allahu a'lam. Sai abin da hali a gaba za mu ga abin da zai kasance. Allah ya taimake mu. يؤسفنا أكثر هو تجاهل إيران لما يفترض أن يجمعنا بها من رابطة دينية، وتناسيها فضل الرسالة المحمدية على الأمة الفارسية التي أكسبت حضارتها عمقا روحيا وإنسانيا ومعرفيا بعد عصور من الضلال، وأننا لا نأمل أن تعود الأمور إلى نصابها الصحيح بترجيح كفة الأخوة الإسلامية التي لا تستغيث إلا بالالتزام بقيم الشريعة السمحاء القائمة على العيش المشترك واحترام عهود حسن الجوار.